Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka. Wannan dai sabuwar waƙar Rarara ce wadda ya yi ma Abba na Kwankwaso, wato gwamnan jihar Kano mai ci a yanzu. Ga duk wanda ke buƙatar wannan waƙar za ku zai danna mana subscribe, kana danna alamar ƙararrawar sanarwa yadda za mu sanar da shi da zarar mun ɗora ta. Insha Allahu cikin satin nan za mu ɗora ta. Idan kana da buƙatar samun ta akan lokaci, ka danna subscribe kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa. Insha Allahu da mun ɗora ta za ka same ta. Wannan waƙa ce da mawaƙi Rarara ya shirya domin goge laifinsa. Ku daure ku danna subscribe, insha Allahu za ku same ta akan lokaci. Mun gode. Rarara 1313 President.